yarinyar talla take kawowa, tana sai da abinci a kusa da shagonmu. Ranar ina zaune, dama abincin nata na dare ne. Ina zaune sai ta shigo ta kawo min abinci, sai na ce, ke yar uwa zauna mana, kullum sai ki kawo ki tafi. Kawai sai ta zo ta zauna kusa da ni. Tana zaunawa kusa da ni sai na ɗauki haske na ce, lallai wannan irin ta mace. Ai kuwa yanzu nan zan mata siddabaru. Ai kuwa tana zaunawa dai na ta yi mata soki burutsu dai haka. Kafin ka ce menene kuwa, na cakume ta na fara mata taɓeɓeniyasis da shafefeniyasis. Na ƙwamuso wayannan mangwaron guda biyu. Da na ƙwamuso su fa, nan fa ba tare da ta yi wani tirjiya ba, ta ci gaba da bani haɗin kai ba. An karaba kawai sai na ji ta kamo alƙalami ta ce min, da wannan kake rubutu? Na ce mata ta ce a fito min da shi mana in gani na fitar mata da alƙalami ta gani. Ta mulmula ta yi wasa da alƙalamin ta ce min, gashi kamar alawa. Na ce kwarai da gaske. Ta ce in tanɗa. Na ce kina tanɗa ni ma zan tanɗi mangwaro. Ta ce to shi kenan. Kawai ta tanɗe min. Bayan ta tanɗe min, hakan ya sa ni farin ciki da nishaɗi sosai. Tana ɗan tsagaita wuta ni kuma na kama 'yan mangwarorinta da tanɗa, saboda ba wani girma ba ne, ba su yi girma da za su yi girman kankana ba. Na tanɗe musu. Kafin ka ce menene kuwa, sai ta ce min to so nake kai min tuƙin ganganci. Na ce yaya kenan? Ta ce ga asusu. Tana buɗe min na ga wannan gonar. Ta ce duba ka gani har an fara yayyafi a cikinsa. Na ce to shi kenan. Ta ce tuƙin ganganci za ka yi min? Na ce ba matsala. Ai kuwa kafin ka ce menene fa, na sa mai kan taɓarya na fara mata surfe. Na yi surfe da dawa da gero da waken da yake cikin wannan ma'adanin tata, wato gandun kayan marmarinta. Duk sai da na niƙe mata su, na surfe mata su sosai yadda ya dace. Na sa ta cikin yanayi da nishaɗin da ta daɗe ba ta samu ba. Ta ce min, dama ina ganin ka haka shiru ashe haka ka iya wannan tuƙin? Na ce kwarai kuwa. Ta ce to shi kenan, na baka wuƙa, duk sanda ka samu dama kawai ka sanar da ni, zan zo ka yi dai abin da ya dace. Na ce to ba matsala. Ta ce kafin in tafi a ƙara ɗan tanɗe min mangwarorin nan mana. Na ce ba matsala. Na ce kai mangwaron nan naki ya kamata a ce girman su ya kai na lemu. Ta ce to wannan aikin ka ne, ya rage naka ka ba su kulawan da za su yi girma kamar lemun. Na ce to shi kenan, har girman kankana sai na sa sun kai. Maka kyalkyale da dariya maka tafa sannan ta fita.